ci kofa aiki zane yobe yan azima. Wasu na suka wasu na zagi wai akan min yau yabo ma. Mai yabo na bai gaba na bare ko mai zagi baya kaina. Ziljalalu kayo salati gurin nabina. Sada alaya da sahabban abin yabona. Sawali yayi har sharifai cikon yabona. Shehu Tijjani Shehu Jilani baya in yaskuna a raina. Ya fi abin yabona ina wuni Shehu Ibrima. Shehu Dahira da kai ne na gane Allah yana da girma. Ya naɗin Rabbu Shehu Nasira bi ka tilas ne a shema. Masu fuska biyu da sun zo mace da su kaji ya ubana. Ya ubana. Assalamu alaiki Zara Uma Asuma. Ke nake so ki tausaya mun ya azima. Gashi raina yana ta kuna cikin jiki ma. Gashi ba maganin da zan sha bare ce sauki jikina. Ya tajallin ilahu sokar nabi sannin ki ya azima. Umma ke ce transforma da rabbu mai rabba ayyuka ma. Umma ke ce asambili din ilahu mai raya yan kiyama. Umma ke ce kadai nake so waninki wallahi bai gabana. Bai gabana wallahi bai gabana. Umma ku ne kuke raban tikiti na janna. Umma dan Allah ki ce share laifukana. Banda komai gashi kaunar ki ce a raina. Na yi kukan rashin ganin ki yar nabina. Inda Rabbu ya daura auren ki sai na gano kina da girma. Kuma ya ce waya gaida ke dan mijinki lallai kuna da girma. Ba hijabun da ke tsakanin ku ne da Allahu ya azima. Shi yasa dukkanin famotsi na Rabbu kin san da shi azima. Ya Batula ya na Batula. Umma billahi lazi ke kadai nake so. Zuciyata umma wallahi ta yi naso. Ga jiki dukka yayi nauyi ido yana so. Yagga fuskar kikin ji Zara Zamzami ya Batuli nana. Lokaci na falaki ne ko kwa shagali na da zikiri na. Zuciyata tana ta kuna a radi zafi take jikina. Babu sauki ciki tana karuwa azabar take jikina. Ya Batula ki tausaya mun da san ki zanje ni kabbarina. Kabbarina kabbarina. Alhamdulillah na yaban yar gidan nabina. Rabbu kai ne ka bani dama na yo yabona. Bani dan su ce fa na burge ko fa suna. Ni kawai ne in burge Zara ne abin so na zuciya na. Dukkaninta ya shiga uku dole ne ya shige jahima. Dole ne binkikin zamo kainuwa da sharrafu ne karima. Kin zamo haske na rana hannu bai karewa a shema. Tun gurin busa rai da sanki aka busan na wadar nabina. Kin zamo haske a fadar ilahu umma. Hospital din ilahu sannin ki ya karima. Ku kuke yin rabo na sauki
shi ba za ya bi ba, ko kwa aljanna za ya ce sam shi fa hanyar ki bai zuwa ba. Take Allahu zai fushi sai ya shafa zancen shi ba a yau ba, har da honin ilahu ke yi akan aso zare yar nabina, zare yar nabina, yar nabina. To ashe rabbi ke yake so batul umma, dukkanin aiki fa wallahi sai da ke ma, shi yasa dukkanin ibadar gidanku ne ma, gunku shi ne yake kwatance na rabbu wallahi umma nana, umma nana sannin ki umma. Assalamu alaiki umma binta sannin ki ya azima, kinki shi ne cikar nadama, binki shi ne cika na hanyar aljanna wallahi ya karima. Bisalam Fatima azima, me yaban naki ne fa'e Nasir na Josse ki agaza mun, zan tsaya ne a gunki umma. Bisalam Fatima azima, zan tsaya ne a nan ki bani abin da zan je ki